Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dan yi ma wasu 'yan tambayoyi akan harkar addini, ka shirya? Na shirya. Tambaya ta farko take cewa wace sura ce take bayani akan rabon gado a Alƙur'ani? Sura da take magana akan rabon gado ta fitar da yadda ake rabon gado. Surar da take bayani akan rabon gado. Na'am. Suratul Nisa'i. Suratul Nisa'i? Masha Allah. Faɗi sunayen abubuwa uku da Allah ya rantsuwa da su a Alƙur'ani. Abubuwa guda uku Wanda Allah ya rantsa da da su. Allah ya rantse da su a Alƙur'ani. Na farko akwai alfijir. Me ya hujjar shi a Ƙur'ani? Kawo mana dalili. Allah inda yake cewa wal fajr. Na'am. Na biyu fa? Na biyu akwai dare. Hujja. Hujja inda Allah yake cewa wal laili. Na'am. Sai na uku. Sai abu na uku shine akwai lokaci. Na'am. Hujja. Inda yake Allah yake cewa wadduha wal asr. Wal asr? Ka tabbata shi ne wal asr ko wadduha? Wal asr. Shine Allah ya rantsi da lokaci. Masha Allah.